amma za mu kan dai aikin gidan ba ta da shi haba sai ya za ka yi tunani ka da kasuwa ce amma me yasa ka nuna iyaye da kuke tafi anguwa ba ce ya ke kan dai zuwa zuciyar raina tabbas nisuwa ce amma ko yau za ta tashi ta tafi ƙauyensu don ubanta Amaryata, ina cikin damuwa. subhanallahi matsala kuma me yake damun ka Ɗazu ne ina cikin wucewa, na ji mai gari yana sanarwa da cewa duk mai mace guda ɗaya ya ƙara ta biyu. In ba haka ba kuma za a kashe shi. ta ai ko wanda ka mutu kaga ka mutuwar shahada dan da ka sake aure wanda ka mutu